ai wato jiya na kai yara gidan zu kura ta tsinke na ga gudu da kaniya kura ka hudu kura kai dan sakwata da Allah ya mana shiru ba fa ka san kura ba kai ni na qur'ani ne na san kura ba ka san kura ba qur'ani ne na san kura a'a ba ka san kura ba kawai ka mana shiru na sakwato in ka san kura ya take yo abinda kuka son hadi kenan at wallahi karamin magana ta kura ho ita ta za ku ai ta fara ba da yan gajeren wai tsiya bi ta baya ka san kura ita ta ko ita ce kura za ka ga jiki don Allah duk dugo na irin gare ga hawa nika ni ba ita ta ba gaskiya ne sannan idan jajje ga kalahi abin da zan haɗa muku in na faɗi wallahi haka nan na magana ƙwaraita ne za ka ga kahonta wallahi ƙato na ai baka san kura ba dan sakwata